batuna annabi ne gaskiyar batuna annabi ne kai ne nufina wallahi har cikin jinin jikina abadili da zahirin batuna annabi ne gaskiyar batuna annabi ne kai ne nufina wallahi har cikin jinin jikina komai bani ikon kashi ne ya sa na leko tsayuwa a hannunka kullum kai kake bani surka na ɗauko kai dukkanin wasu ibadu ka ce mu yi sallah ta zo a farko don mu samu mu tsallake mu zamanto yau mu ne a farko annabi ne asalin batuna kai lamuni gare ni kullum zantuka na su zamo masu karko dukkanin batu da zan furta ya zamto salati na furta a farko na yi ta yi a dukkanin samotsi da juyi ya zamto shi ne a farko ala sahibul alamati sahibul bayani na kira a farko abadili da zahirin batuna annabi ne gaskiyar batuna annabi ne kai ne nufina wallahi har cikin jinin jikina na ɗauko akan muga girman sa yau na ɗauko wasu na ta iyu sun ce san annabi kar ka nuna ka ɗauko sun ce san sa ake a zuci in ya fito fili fira ce ka ɗauko masoyin annabi matso ka ji ko sun ce ka ɓoye ka ce abu karko annabi ne asalin batuna mai sauraro kaji ni kaji annabi ya wuce wa zuciya farko inda zuciyar ta ɗauko zahirin ma ya samu karko mai annabi kaji ni kaji ka bar babu karko na ce ka bar su na san zahirin sa har zuci babu karko abadili da zahirin batuna annabi ne gaskiyar batuna annabi ne kai ne nufina wallahi har cikin jinin jikina asawa harshe tsaro a kullum wajen furta gida na farko na ce gidan sayyidul bariya ya zarce dukkanin gida a farko ko ban ce ku gwada ba kun san ai sama ta yi wa yaro nisa sai dai ya daga kai da kallo farauta zaki na kira a farko annabi ne asalin batuna
a baɗili da zahirin batuna. Annabi ne gaskiyar batuna, annabi ne kai ne nufina, wallahi har cikin jinin jikina. Musulmi ke buɗe baki ya ce wai a ɓoye sansanin muradi, komai ka gwada sha a fili, san annabi ka ce ana ta zumuɗi. Dan Allah bincika bakaji, na san zuciyar ka ba ta da faɗi. Da san wanda na ce wahadi a ranka sai ka fi ni zumuɗi. Annabi ne asalin batuna, gaske dan Allah kar mu biye wa mayu. Shawara ga kaiya aboki, san annabi koyi da shi a farko. Ba ka ce kana son sa ba, kana ashararanci a farko. San annabi inda akwai shi to tabbas zuciya ta yi karko. A baɗili da zahirin batuna, annabi ne gaskiyar batuna, annabi ne kai ne nufina, wallahi har cikin jinin jikina. Allahu duk batun da zan furta da tafakkuri na shugaba a farko. Mai cikar cika ne fasihi, mai iya zance fasihi a komai. Mai ke ta saman sammai ya je ya ga lillahi mai gidanai. A baɗili da zahirin batu ilahu ya sa shi ya fi komai. Annabi ne asalin batuna, madakata anan nake wa kowa kar ya boye sansanin muradi. Komai za a ce karke sansa yana da faɗi, kamar zan dukansu don kwakaji. Kome za a ce babu faɗi. Na sallama wa ɗana bi gwani na shugaba ɗa hadi. A baɗili da zahirin batuna,